Janar Olusegun Obasanjo mai ritaya, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya bayyana cewa a shekarun baya hukumomin leƙen asiri na ƙasashen waje, ciki har da CIA daga Amurka da KGB daga tsohuwar Tarayyar Soviet, sun taɓa bayar da tallafi ga ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya. Obasanjo ya yi wannan bayanin ne yayin wani taro da ya halatta, inda ya ce a wancan lokaci yaƙin cacar baki tsakanin manyan ƙasashen duniya ya sa suka mayar da hankali wajen faɗaɗa tasirinsu a ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya. Tsohon shugaban kasar ya bayyana cewa ana amfani da ƙungiyoyin ƙwadago da na ma'aikata a matsayin wata hanya ta tasiri kan manufofin siyasa da tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa ta hanyar tallafi ko goyon baya daga waje. Ya ce a lokacin da yake kan mulki, gwamnatinsa ta kasance cikin faɗakarwa kan irin waɗannan tasiri tare da ɗaukar matakan kare 'yancin kai da ikon Najeriya daga dukkan wani katsalandan na ƙasashen waje. Masana kan harkokin siyasa da tarihin ƙasa na ganin wannan bayanin da Obasanjo ya yi na ƙara haske kan irin rawar da manyan ƙasashe ke takawa a harkokin cikin gida na kasashen Afirka a baya, musamman a lokacin da duniya ke cikin rikicin ra'ayi tsakanin gabas da yamma. Wasu kuma na ganin cewa wannan bayani na iya bude sabuwar muhawara kan tarihin kwadago a Najeriya da kuma yadda tasirin kasashen waje ya shafi gwagwarmayar kare haƙƙin ma'aikata.